mutuwa daga ƙafa yake farawa mutum. Malamai suka ce me sa mutuwa yake farawa mutum daga ƙafa ba daga kai ba, saboda rahamar Allah ne ga ɗan adam. Ɗan adam idan ya zo mutuwa yakan dinga kallon abun da da can baya kallo. Allah ta'ala ce fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. To mutum da can baya kallon mala'iku, idan yana dab da rasuwa Allah ta'ala kan cire hijabin da ke idonsa zai fara kallon mala'iku. Mutum da can baya kallon aljani, yana dab da rasuwa za a buɗe idonsa zai fara kallon aljani. Abubuwan da can baya ganin su bai san su ba zai fara ganin su. To idan mutuwa ya fara masa taka ya fara kallon waɗannan abubuwar mamakin, to zai ƙoƙarin guduwa, kaga zai cutar da kansa. To sai Allah ta'ala cikin hikimarsa mutuwa yana fara wa mutum ne ta ƙafa, gashi yana kallon abubuwan tsoron amma kuma bai zai iya guduwa ba. Ina fata kun gane. To mutuwa yakan fara wa mutum ne ta ƙafa saboda rahama Allah ga ɗan adam, kada ya ce zai yi ƙoƙarin guduwa. To mutuwa yana fara ne daga ƙafa har ya zo gwiwa, ya zo cinya, ya zo kirji, har ya zo dai at-taraqi. kalla idza balagati taraqiya wa qila marraq wa dhanna annahu al-firaq. Shi mamaci a lokacin yayi yaqinin mutuwa zai yi, ko kuna ce a kawo mai ruqiyya, a kawo masa maganin sa, ayi kaza ayi kaza, shi ya tabbata mutuwa ne a lokacin. To yayin da aka zo cire ran ɗan adam daga cikinsa, ran na fita, to sai ɗan adam ya dinga kallon ran, gashi yana gani yana tafiya, karan ya fita daga cikinsa zai tafi. Shi ta ga mamaci ya kame idonsa, ya kafa ido haka, galibin za ga mutum ya mutu idonsa na kafe haka, yana gani lokacin da ransa ya fita ne daga jikinsa zai haura, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a nan, ce inna ruha, kaga ran ɗan adam idza qubida, idan aka cire ran ɗan adam ittaba'ahu al-basar, sai kaga idon ɗan adam yana ta kallon ran, yana ganin da ransa yake tafiya. To manzo Allah ce to shi sa mamaci kan mutu ido na kafe, da ga idon Abu Salama aka fi, sai manzon Allah ya rufe. Da manzon Allah ya faɗi wannan, to sai suka tabbata cewa Abu Salama ya rasu ne. Fadajja nasu min ahlihi, sai mutan gidansa kawai suka sa kuka, su tabbata ya mutu ne.